Allah. Barka ne aji. Wallahi wala guda daya kai. Wallahi guda daya kai an dawo. Wallahi kun burge ni wato ganin samari haka ba. Da kun kammale cikin natsuwa da hankali can Mun gode wallahi. Mun gode Allah. Bazu da Allah kan kwala mata. Allah kan kwala mata. Sai kuɗi ga dan cino amma wallahi. Aka ce baba dan ciki to. Baba dan cino. Ni ba nan da ma ina da alba. Duk Dubai babu wanda ya san shi duk Malaysia Malaysia babu to. Bari in jira. Ko da Alhaji Allah ya Alhaji barka ne. Alhaji da mun sai ka wani Alhaji. Wallahi ka taho na gaya mu muna wurin can da mu. Ina maka ce bari mu san mu da ta kuma gare ka tunda ka da halin mu. Muna da kirki gare ka. Ka da mun Kamala. Kwarai. ka da tarbiyyar mu da ku. Kwarai. To shine Alhaji mun ka taho. Bisa ga abinda Allah ya hore. Kwarai. Taimaka an wani abu. Muna Hajji wanda ma mun ji an ce ba ya san baba. Baban mana ma wallahi. baba wallahi Baba. au Alhaji su uku Sai mutanen banza wuce, ya iska wuce. Alhaji mutanen banza ne mun kai na banza Alhaji Ashe duk ga duk mun ne kai muku ya zama banza. ba aura muna Alhaji mun ni gare ba mutanen kirki muke ba Kun bata mai. Alhaji kuma wuce ala. Alhaji.